yaunawa ga wata 29 ga watan 1 shekara 2021 miladiya, inji malaman tarihi. Zamu karanta tambayoyin wa'azin da muka yi a garin zangon dan takiri dutsen ba local government Katsina state Nigeria mai taken in kana cin kasa kiyaye ta suri. Me tambayar take cewa? To wannan mai tambayar yana tambaya ne akan zakka. Yace malam wai za iya kai zakka masallaci idan an fitar. To na farko ga yadda Allah ya bada tsari na waɗanda za a ba zakka. Yace innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilin alaiha wal muwallafati qulubuhum wa fir riqabi wal garimin wa fi sabilillahi wa ibn sabili faridatan min Allah. Isa kurin wallahu alimun hakim. Da kyau. Yace innamas sadaqatu, kawai waɗanda ake ma ba zakka lil fuqara, shine fakirai mabukata waɗanda ba su da shi, wal masakin, da talakawa. Shi yasa aka faro da fukara, domin su fakirai sun yi miskinai tsananin talauci, su babun tagwada, akwai babun da ba ta boyuwa. Amma dan kana da egob guda, duk kai masakin miskin ne ba ga masu jirgin ruwan na ba. Aka ce an masa safinatu fa kanat li masakin, ga jirgin ruwan nasa amma miskine ne. Saboda haka dai yanzu kana da wata trailer daya, ana zuwa ne ka tsana dawowa miskin ne. To idan ga miskin mai egob guda, ga kuma fukara, to fakiri shi ya kamata a fara ba. Wal masakin, sai miskine su ma a taimake su. Wal amilina alaiha, sai masu aiki kan duke. Kana da waɗanda suke ma wahala, leburorinka, to bai kamata lebura sai dai a aike shi a ce to wannan 500,000 ne kai mawa ne, kuma ya je ya bada yana tunanin na mashin da zai dawo ba. Wal muallafati qulubuhum, ko waɗanda kuma zuciyarsu ta saba da abin. Wa fir riqab, da kuma wanda aka rubutawa tara cewa su ba da kaza, su fanshi kansu a matsayin su da bayi ne, kamar yanzu irin bursunar da aka cewa laihinka kaza, don haka tara kaza, ko kuma zaman gidan yari. To sai ka duba laifin da bai yi muni ba, akwai wanda da ganin tsautsai ne ya kai shi, bai yiwa mutum ɗan ta'adda ne kai ka je ka hiddo shi ya zama ƙalubale ga rayuwar sauran al'umma. Irin waɗanda ƙaddara ta faɗa mawa, ko kila bashi suka ciye masu yawa, aka kai su aka kulle, a taimake su da zakka, a je a biya masu wannan abin, su hito su samu ƴancin kansu. Wal gharimin, sai wanda kuma gasu suna yawo amma bashin da ke kansu in za a bayyana maka sai ka tausaya masu, su ma a taimake su. Wa fi sabilillah, sai kuma yaɗa hanyar Allah, kamar tambayar da aka yanzu ana iya kai zakka masallaci. To mun iso kan abin wa fi sabilillah kenan. Kana so ka gina masallaci, ko a gina makaranta, ko duk wani abu da zai zama yaɗa addini ne, Allah ce a ɗauki zakka a sa ta wuri. Wa ibn sabil, sai kuma ibn sabil, matafiyi, wanda shi mai yiwa magarin su mai shi ne, amma nan ya dawo ya koma talaka, bai da shi. To kar kuma kai la'akari da wasu suna zuwa su yi ƙarya da irin wannan abun. Idan kai la'akari da haka, to zai zama wasu suna da bukata kuma ba ku taimake su ba. Kuma kada ka zama wawa, ya zama duk abun da aka zo aka faɗi nan take kuma kake yadda, nan ma kuma kaka zama wawa. Saboda haka duk wani ɗan taimakon da bai taka kara ya karya ba, to ba sai ka tsananta mashi bincike ba. Mutum ya zo da Allah a taimaka mini, wallahi kuɗin mota na daga Katsina, hayya hayya hayya, labari ne na 200-300 ko ni ka mashi 200 ka tsaya bincike. Amma mutum ya zo da doguwar takarda, wallahi yaro aka kai general yanzu haka ma an rubuta mana 150,000 za a yi mashi aiki, an ce sai an kaza,
to wannan dole ka kira wakili aje a gano yaro aje ai magana da likitocin a tabbatar ya magana take komai da komai ina sakanin da aka ina waye ina waye ba wai haka kai an same ka bakin shago 150 ne ka dauko 150 kare kai ma haukaci ne wani ma gobe sai ka ganshi yazo da dogon takarda ta kariya dan haka duk wani abu da ya zama maino ba wani mai abun nan ba kaka tsaya wani dogon bincike kawai amma duk wani abu muhimmi to kaka zama wawa kuma ai bincike a tabbatar sai a taimaka ina fata an gane sai Allah ce to faridatan min Allah zancen zakkan nan yanka ne daga wurin Allah Allah ya riga ya tsara waɗannan mutanen su za a ba zakka shi yasa a wajen badawa ma da yace ma laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghribi sai ƙara lissafa maka a can ma walakinil birru man amana billahi wal-yawmil akhir wal-mala'ikati wal-kitabi wan-nabiyyin to ga magana wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakina wa ibn sabili wa sa'ilina wa firqab haji mana wa qama salata wa ata zakka wal mufuna bi ahadihim idha ahadu wasabirina fil ba'sa wa dharra'i wa hina al ba'sa yace ulaika allazina sadaqu wa ulaika humul muttaqun kaji sai da aka lissafa wannan abun aka ce wa ulaika humul muttaqun da aka ce laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghribi walakinil birru man amana billahi kaji man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyina wa atana mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakina wabna as-sabili wasailina wa firqab wa aqama salata wa ata zakka wal mufuna bi ahadin idha ahadu wasabirina fil ba'sa'i wad darra'i wa hina al ba's sai yace ulaika allazina sadaqu wa ulaika humul muttaquna wannan wuri kuma sai ma sharkar kawai yace walakinil birru man ittaqi saboda an riga an ma wancan lissafin ne a baya to anan ji wa atal mala ala hubbihi nan magana take bada dukiya kuma akan son duke kana son abinda ka bada ba sai abinda ya lalace ba kada riga an mata faci nan wurin ka rika cewa wannan dole hidin bada ta ai shara ce ka bada ya doma shara saboda haka sai abinda kake so shi za a baka lada kada abinci ya lalace a ce to wannan abincin fa bai ciwa sai da ba almajirai kai ka ce bai ciwa kai ka ce sai da ba almajirai shi saboda haka lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun shine nan wani aka ce wa atal bala ala hubbihi wata balaga ta qur'ani kan a faɗi waɗanda za a ba sai da aka faɗi son da kake ma abun tuku yanda aka ce wa atal mala ala hubbihi sannan aka ce zawil qurba sai da aka faɗi irin kaunarka da abun kafin a faɗi ma wanda zaka bashi dauko wanda kai mai tun harko kana son shi tukun zaka iya amfana da shi zaka iya bukata sannan ka dauka ka bada to suwa ake ba saka ce zawil qurba tashin harko makusantanka dangi na kusa dangin uwa da dangin uba kar ya zama ka zama inuwar giginya kenan ga dangin ku baka taimake su ba amma kuma kana kokari ka ba wasu dan ayaba ka a ce kana da kokari ga kuma dangi baka taimake su ba wala ya tama sannan sai aka zo kan marayu kuma maraya shine duk wanda iyayensa suka rasu bai balaga ba da ka riga ka balaga to kai baka cikin marayu dan da aka zo badawa ce akai wabtalul yatama hatta idza bana gun nikaha da sun isa aure a basu kayan su sun yi ta daga layin marayu ai wani garjejin kato mai hurhura yake ce mana wallahi ka taimaka mana ni maraya ne da cinka naji inda zaka yi wata magana kai amma san cin magana marayan nan ajita ni ma ka gani nan ban da uwa duniya amma na san ni yanzu ba maraya bane to tunda in cikin wuta ake hisgowa ai zaka iya tsalle ka hisgo kai ma zawil qurba wal yatama sai marayu a taimake su wal masakin sai miskine wabna sabili wasailina nan an shigo da su wadanda can ba a sa su ba wasailina wadanda suna iya tambaya su ce a taimake su
anan kaga da aka ce wasailina can sai aka ce wa amma sa'ila fala tanhar ita kanta tambaya kuma tana da sharadi akwai wanda dole ce ta kama ba yadda ya iya shi yasa Allah ya ce lisaili wal mahrum akwai wanda shi kuma duk bala'i bai iya tambaya kawai zai hakura ne sai Allah ya ce to irin su ma ku taimaka musu akwai wanda ai ba sai ya tambaya ba jikin shi ya nuna jikin shi ya nuna kawai yana da buƙatar taimako da ka kalli idan shi ka kalli rigar shi kaga yanayin shi kai ka san wannan mutumin in ka bashi zai karba kuma kai da ke badawa akwai wanda in ka gani kai ka san bai yi kama da ka bashi ba akwai wanda ko baka ganshi da mota kusa da shi ba ganin shi kawai in kai kai baka fara tuno cewa ma bari in mika mashi sadaka saboda ba su yi kama ba ko kusa saboda shi ma ido ba an ce ido ba mudu bane amma ya san daidai ko motar ka ta mutu baka kiran wani ka ce ya kama a tura amma baka fara kiran shi ko kaya za a azaka wani baka fara cewa Allah azaman kayan ne dan bai kama da abun ba to duk irin wanda kaga ya dace lisa'il wal mahrum kenan saboda haka zakka a tambayar da yayin nazancin masallaci Allah ya yi ce ana iya kaiwa a taimaki wani abu da ake bukata a masallaci ko za a gyara shimfiɗa ko wani abu rijiya ko wani abu mai kama da haka to yaya sai masu tambaya na baki ko ka karanta ta takardar tukunna kwara daya sannan sai mu tambayi na baki mu yi mu tambayi tambaya hudu gabas yamma kudu arewa saboda tafiyar mu da nisa zuwa Katsina karanta mana ta takardar guda daya wannan mai tambaye yana magana ne akan tsari yaya hukuncin tsari yake to na farko dai tsari tashin farko yana can wurin matai na biyu kuma yana wurin ka saboda farko abun yana zuciyarta in ta yadda ita mutunni ya kirkice ta kare kanta to shine tashin farko tuku amma dan magana ka sa ta cikin gida ba ta hita sai ta tambaya da sauransu wannan duka abu ne mai kyau amma ba shine asalin ba don Allah ya kira su innal ladhina yarmuna al-muhsanatil ghafilatil mu'minat lu'inu fid dunya wal akhirah me yasa aka kira su al-ghafilat mace ta kwarai Allah ya kira shi muhsanatil ghafilat ghafila wadda ita ba ta mai da kai ga wani namiji duniya sai mijinta amma ko da in ta hadu da wani za ta ce lalle na hadu da shi wani dogo hari haka mai ankaran hanci ke ya kika hakika kalli hancin shi munafuka daga kiliya ba abin da yake ni ba abin da yake ni an yi sallama daga mai miji bai nan kille ko kina wallahi mai gidan baya nan da zai ta hidima da yace amma he yayi sati ya dawo ba ni lamba waya he a ga ya mai kai munafuka ce wannan kai idan ka ce kai ne mai tsarin tana cikin gida in ka hita ka san wani da ake toyawa kila ma kana hita tana nan zaure duk wanda hita ya taleka in suka hada ido tace wallahi wani yaro nake nema yanzu hito baka ganshi nan wurin ba kenan matan su yadda su mutanen kirki ne za su tsare kansu wannan shine farkon abin da ake nema ga tsari shi yasa ake son kafin kai auren ka tantance gurgudo iya bincike da kake iya yi kai ka je ka dauko kara da kiyashi kana iya kumso bam ka kawo gidanka ka sako kana kawo bam gidanka me zai tashi zai kuma kai yanzu in ma munafuka ka auro in ta lika ma wani ciyon kar kai zamani ita za a zaga kai ke yawo kai za a zaga wallahi cewa za kai ka sa mata tunda kai ke yawo ai ita ai tana gida da gaskiya ka ma kai za zaga to Allah shi kare mu to na farko Allah ya bada tsari na zancen tsari
shine mace ta yi hakuri ta zauna mijin gidan ɗakin mijinta sannan ba wai ba a fita bane ana fita in ta kama zumunci da Allah ya yi magana wa tawasubi sabri wa tawasubi marhama hada mace mace za ta je zumuncin danginta da danginka da makwabta da inda ya dace domin shi yasa Allah ya kawo magana hijabi shin hijabin nan sashi za a yi kwance daka tunda kaji an yi magana magana fita ce ai ina fata an gane kuma wajen tahiyya ma ha aka ce wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihin wala yubdina zinatahunna illa li bu'latihinna ko to kenan wannan abin da aka ce wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna magana hijabin ne hijabin ne kuma can da Allah ya kawo magana yace yudnina alaihinna min jalabibihin zalika adana ayyurafna kaga za a gane su su mutanen kirki ne kenan eh da aka gamsu aka gane su din kenan a tsari akwai fita mai tsari wanda kuma wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula banda hita kuma tabarkata irin na jahiliya wanda yadda ka hito ka tafi haka mata ka za ta tafi he ta ga dama ta ga ma inda za ta wannan ba tsarin Allah bane ina fata an gane to ina masu tambaya na baki ko da ke tafiya fa ke gaban mu da yawa to ina jin ka bismillah me ina jinka na'am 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 to ina fata an fahimci tambayar shi na farko yace kamar yana da tsarin birni da na kauye yake tambaya yace zai iya zuwa ya aje icce kofar gida sai matar shi tana cikin gida to kuma tana da bukatar iccen nan shin tana iya zuwa sai ta dauka sai ta koma nasihar da zan yi ta farko shine tunda har ka rabo da iccen nan daga daji ka zo da shi kofar gida dan Allah mai zai hana kai hakuri ka shigar da shi cikin gida ko hili ya kare kaga ma sauran mutum uku dawa mutum kodai zamu tafi saboda haka ina ba ku shawara mutanen zangon dan takiri in kun matso da icce ku rika shigar da shi cikin gida eh a rika shigar da shi cikin gida koko baka kishinta na farko wanda kazo auren nan in dai ta kirki ka aura he da ka kasa wani duk wanda bai kasa kowa ba to bai zabo ba in dai ka zabo ka kasa wani haka ne to baka gudun ta zo daukar icce shi wanda ka kasa shi ma zo wucewa ya mata sannu in maka bai mata manna rabbana taqabbal minna annaka antas samiul ala fati Allah kai kowa gidansa lafiya malam bijir ma girbo malam bijir ka tsira ma girbo Tengal gashi.